Ranar zabe na tahe. In zabe za ya rashin ku jama'a kuma ai ka san sai na yi bari wahal da Kan waɗi kowa ya shaida shatan zamani. to shikenan to yayi Mai gida, tahiya za ka yi. tahiya zan yi To ya za ka yi ta baka bani kuɗin itace ba ko da haruta na kaka so in hasa wuta in yi dafa abinci. ina iccen da an kasa waje na naira 30 Iccen naira 30 da aka sa waje an kai abinci shi zai isa yau ma a dafa. Ya yanzu kare ni a bani kuɗi in sau icce tun da ba yanzu haruta kahin na in zama dan majalisa har an fara min almubazzarancin icce ga gida an shirike min tambarin jam'iyyar mana ZPP Zalama People Party jam'iyya mai alama maganin sauro Wagga. kina wasa ko a'a mi komai a shanan nan La, mai gida ta baka ka sha. to karuwai Eh, ai ke san siyasa wata yi sai da rashin kunya rashin kunya a kuma mai wala gida. na fara shan sigari ba in gani ina da ko naira 50 in baki sai ki ajiye min kan Salamu alaikum. amin alaikum salam Honorable, barka da tuwa. yau barka Lafiya lau. injiniya an taho Na taho kai. to dama dai ko baka to ba ina da niyyar in sa a kira ka Na'am. ka san na tsaya takarar dan majalisa na Kebbi North Haka. birnin Kebbi North Haka. to abinda nika so da kai injiniya ka tahi ka zano gida za a rushe wanga gida nau wanga gehe za a yi min ɗan ƙwarya-ƙwarya wurin 'yan bariki haka dai mata da maza mai ɗauka ko mutum 150 wanga gehe kuma sai a yi min ɗan gidan caca inda dai matasa dai da dattijawa na banza dai za su to su yi wa shagale walle wanga gehe kuma duk ɗan bariki ko 'yan bariki da an kace su tahe za su gani to su taho gidana ni honorable wanga gehe a yi ma 'yan shisha gata da 'yan shaye-shaye 'yan daga 'yan mancan da 'yan aspin can a yi musu gata Na'am. sannan da Allah ka tambayo min farashin adduna don ina son in sai addu'a kamar kwara 150 don in ajiye saboda sara suka lalle injiniya haka ya kamata a yi Wallahi ba ka cin dan majalisa tun da baka da niyyar kwarai. Ashi abinka. Eh? Wallahi ba ka cin dan majalisa tun da baka da niyyar kwarai. ke garwa Ba ka ci mi. bancin dan majalisa Awo. to nan Kebbi North nan Kebbi North halan wane na ya cancanta ya zama dan majalisa in ba ni ba Honorable Hassan Altile shugaba shi ya cancanta da wannan kujera ba kai ba. Honorable Hassan Altine shugaba Awo. shi ya cancanta al'umma su zaɓa ɗan majalisar Kebbi North. Awo walla. To in tambaye ki Tambaye ni. yanzu ke da kika haɗin ya cancanta shi mina na Honorable Hassan Altine shugaba ya yi miki da kika ganin shi ya dace ya zama ɗan majalisa Kebbi North. Duk taimakon gada aka yi da tallafi Honorable Hassan Altine shugaba shi ya yi wannan. Ni ma karan kaina cikin taimakon nan da ya kai da kulla jari da ya kai mutane ya yi mini hannun samu gake. Wanda in nace ka bani kuɗin cefane ka hana sai na yi ɗinki na yi gamin baki in samu sannan in yi cefane in girka tukunya gida. Nuhin ki shi ya bada tela shi ya bada jari shi yasa an ka koya miki ɗinki. Awo walla. Tsayawar gida to ni ma ina da abinci na. To To gaskiya ni dai zanen gana hasa. to akan mi Dalilin waya ga sharuɗar da matarka ta kawo. Saboda shi ya yi sponsor ina har ya kai na wanga matsayi zama injiniya. Don haka ba zan guje shi ba kuma ba zan ki goya mai baya ba. Kan wannan tashi ta ya tashi. To wai, misa ko yaushe ku jama'a kun hison ku ɗau na ƙware ku ƙyale mugu. Na riga na yi bajetin yadda zan kwasa kuɗin ku in hita da su ƙasar waje in yi wa shagale walle. Kuma gashi kun to kun yi tsaye ku sai Honorable Hassan Altine shugaba. Talakawan jihar Kebbi North, birnin Kebbi North a kuka son yi da ni. Ina uwar gida. Gani. Abinda nake da guri na yin ta'addanci na hwasa. Wagga na hwasa sha. Yawwa. Ga ta na kare ko? Awo. To, Yawwa. sannan kuma wagga ZPP Zalama People Party jam'iyya mai alamar mosquito ita ma ta kau. Sunan ma
jam'iyyar kata. Au Zalama People Party ba? Daɗe adaga jam'iyya. Inda do Hassan Altina shugaba yake can nike. Da. Ubangiji Allah shi mai albarka. Amin. Allah shi tabbatar da shi dan majalisar cabinet. Amin mai gida. Ubangiji Allah wada bawan Allah ga ka taimakon al'umma dare da rana shugaba Hassan Altine Allah shi taimakai. Amin. Don Hassan Altine sheda Allah ka gafarta. Sai ka da aiko kuɗin itacen nan mai gida.